ɗan kalli asirin kiranye mujarrabin nan take a cikin sauƙi. Wannan na zunzurutun kiranye mutum ko daga ina yake a faɗin duniya. Kai mai wannan kiranyen to kwana ɗaya kwana biyu sai ya bayyana har inda kake. Wannan kiranye ne, ana kiranyen soyayya, ana kiranyen dukiya, ana kiranyen mutum daga ya ko kuma mutum wanda ya tafi wani wurin ya ƙi dawowa ma ba a san inda yake ba. Muddin mutum yana raye kai mai wannan kiranyen nan take zai zo a cikin sauƙi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kuwa fatan alkhairi kamar da ake mana fatan alkhairi ake kiran mu ake mana godiya ake mana fatan alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban, mutane daban-daban musamman ƙasashen nan kamar irin su Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso kamar irin su mutane wanda suke bin mu ta WhatsApp domin ƙarin bayani. To insha Allah rabbi kamar da muka saba shigo muku manya-manyan asiri a cikin wannan ƙasar mu gida na mai albarka. To Dan Malam TV yau muna ɗauke da asirin kiranye zalla. Wannan mujarrabin asirin kiranye ne nan take a cikin sauƙi. Wannan kiranye ne mujarrabin ɗin kiranye insha Allah rabbi. To kamar yadda kuke bibiyar wannan gida wannan shafi na mai albarka to Dan Malam TV. To yau muna ɗauke da asirin kiranye mujarrabin wannan kiranyen ɗungurungun mutum ko daga ina yake a duniya kai mai shi sai